To jama'a masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin nan na mahangar rayuwa. Shirin mahangar rayuwa shiri ne da kan ba mu dama domin mu ɗauko maudu'i kuma mu gayyato masana domin su yi mana fashin baki akan maudu'in da muka ɗauko. Sunana Shehuddin Nasarawa kuma yau ina tare ne da Dr. Jamilu Abdullahi daga HCA Clinic unguwar Rimi Locust Kaduna. To madalla Dr. barkanmu da kasancewa a cikin shirin mahangar rayuwa. Barka ka dai. Madalla. Shin me ke kawo samun yawaitan 'yan biyu ne a ƙasa haka musamman kamar Najeriya? To, wannan tambaya ce mai faɗi da take buƙatan bayani yalwatacce, sannan kuma wanda idan muka yalwata bayanin za a amfana kuma zai amfanar kuma mutane za su ƙara sanin kansu. Duk da dai na san a takaice ne shirin bai da faɗi. Ciki shine idan mace ta kasance akwai embryo ko fetus ko wani abu a cikin cikinta, shine sai har za a kira ta mai ciki amma har zuwa ranar da za ta haifar da shi. To ya cikin yake faruwa sai an sama spermatozoa da ovum sun haɗu, shine sai a ce mace ta zama mai ciki. So sai kuma a bincike da aka yi statistically an gane a duniya a yanzu babu wa'anda suka fi haifan tagwaye kamar mutanen Najeriya. Kwarai da gaske, duk da dai masu binciken sun kasu kashi biyu, wasu sun ce Benin Republic ne, wasu kuma sun ce Najeriya ɗin ne. Amma mafi ingancin bincike shine Najeriya. Kuma a Najeriya ma sai aka samu a wani region ne aka samu 'yan tagwaye. Musamman misali a bincike da aka yi an gano a Oyo State, jihar Oyo kenan. Nan ne aka fi samun tagwaye. Kuma akwai dalilai mabambanta da suka sa aka fi samun tagwaye a nan yankin Oyo ko kuma a Najeriya gaba daya. Yawa to bari mu kalli jihar Oyo din, kamar me yasa aka fi samun tagwaye a jihar Oyo Najeriya? Wasu masu bincike sun ce saboda environmental factor, yanayin environment din da ake da shi, wasu kuma sun ce a'a saboda abincin da ake ci, yanayin abincinsu da kuma heredity, ka san shi ana gadan 'yan biyu. Na'am. To tunda ana gadan shi, to yawanci su suna gadan shi, musamman community, akwai wani community su kusan ma kowane gida akwai 'yan biyu. Amma yanzu kai tsaye na farko kaga idan muka kalla za mu kalla family history kamar yadda na faɗa, idan gidanku an taɓa samun 'yan biyu akwai yiwuwan jikan gidan su samu 'yan biyu, tattaɓa gunnin gidan su samu 'yan biyu, 'ya'yan gidan su ringa haifan 'yan biyu, wasu su daga ciki. Kaga family history kenan. Sannan kuma na biyu akwai age, shekaru kenan. Yawanci duk wanda ta kai shekara 35 bata haihu ba, akwai probability yiwuwan ta sama tagwaye. Sannan kuma wani lokacin akwai fertility treatment, that's infertility treatment ko fertility treatment din muna kiran shi. Wato shine mutum ya zamo mace bata samu ciki ba, ta neman magunguna da za ta samu ciki. To duk wannan neman magungunan a lokacin da ta tashi samun cikin, to za ka ga ta haifa yara 'yan biyu, 'yan uku, 'yan hudu, 'yan biyar, duk zai iya yiwuwa saboda wannan treatment din da ta yi. Sa'annan zan faɗa wani abu, duk da na san mutane za su je shi bambara kwai. Kuma a yanzu ko ka san cewa ka haɗa da ƙwararre a kan ɓangare zai iya tsara ma ka haifa yaro ɗan biyu ko 'yan uku ko 'yan hudu. To ta wace hanya kenan haka? Akwai wani abu da muke ce mishi assisted reproductive technologies. Shi ma ɓangare ne mai faɗi wanda za a zo ne ko a tsara ma ga yanayin da za ka yi lifestyle ɗinka, ga 'yan magungunan da za ka sha, ga dabarbarun da za a yi da ya shafa technology na zamani. To kuma idan aka yi hakan, akan cimma burin hakan. Yawanci kusan 70-80% ana succeeding kuma in aka yi hakan. Sabida yanzu ka san akwai sabbin ilimi da sabbin bincike da kuma technology da ya yawaita. Shi yasa da na ce fertility treatment sai na ɗauko wannan misali, in aka in vitro fertilization shi ma. Wurin transfer na shi embryo din, za a iya yin transfer embryo din ya wuce hakan. Ya wuce guda ɗaya, sai kaga to za a samu akwai probability a samu yara 2, 3, 4, 5 ya danganta. Sa'annan kuma a cikin abubuwan da yasa ake daɗa samun yawaitan tagwaye a Najeriya akwai ethnicity. Idan muka ce haka, yanayin yanki ko kuma yanayin ƙabilu ko al'adu. To kaga kamar misali a Yorubaland, wato ƙasan Yarbawa, an fi samun wa'annan mutanen wanda suke haifan 'yan biyu, sai kuma Igbo ke biyo bayan su. Sa'annan kuma idan muka duba dalili na biyar shine diet consumption.
consumption. Na'am. Wato abincin da muke ci, cimakan da muke ci. Na'am. Su ma suna ba da contribution sosai. Na'am. Misali, rogo yana contributing wurin samun 'ya'yan biyu. In dai namijin kenan ke ta cin rogo, shi ne za a samu haihuwan ko kuma dai ita mace. Na'am. Da namijin ya zamo kila yana daga cikin nau'i na abincinsa ana sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban. Na'am. Sannan kuma doya shi ma. Na'am. Da ake sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban ya zamo abincin da ya zamo shi ne mafi yawanci makan mutane. Sai dankali na Hausa shi ma yana ba ta da contribution. Duba da wayannan abubuwan da na faɗa, ga wayannan yankin sun fi amfani da wayannan nau'ikan abincin suna sarrafa shi ta hanyoyi da dama. To shi yasa sai a Najeriya kuma in ka lura duka Najeriya in general abinciccikan mu cimakan mu ba sa wuce wayannan abubuwan. To shi yasa muke daɗa samun hauhawan yara 'yan biyu. Domin idan muka duba statistically a Najeriya a cikin ƙididdiga za ka ga yanayin yawaitan yara 'yan biyun. A duk lokacin da aka haifi yara 'yan biyu a duniya aka haifi mutum 1000, kasan sai an sama kusan mutum 45 ko kuma ƙasa da haka a 'yan biyu ne a ciki yanzu a wannan ƙididdigan da aka yi. Wannan ƙididdigan tun 2000 shine 2000 ko? Shekara ta 2000. Yawa shekara ta 2000. Sa'annan yanzu percentage ɗin 'yan uku ya kai wajen 1.4%. Sai a cikin mutum 1000 ana samun wannan 'yan uku. Hakan na 'yan hudu shine yake wajen 0.1 da ake samu. Idan ko muka ce a duniya ne gaba ɗaya, akwai wani scholar da muke ce mashi Galvez. Ya kaddamar da bincike shi ma ya tabbatar da cewa ana samun yara 'yan biyu a duk ko a duniya gaba ɗaya. Duk haihuwan idan aka haifi mutum 90 a duniya, to akwai mutum ɗaya 'yan biyu a cikin mutum 90 ɗin. Wannan ƙididdigan an riga an ƙididdiga har hukumar lafiya na duniya ta da bincike ta tabbatar da haka. Sa'annan kuma a duk lokacin da aka haifi yara a 8,100 a duniya ana samun 'yan uku mutum ɗaya, set ɗaya ke. Sa'annan akwai 'yan hudu. Shi ma duk lokacin da aka haifa mutane 729 a duniya, to akwai set ɗin 'yan uku guda ɗaya. To duka haka akwai wayannan ƙididdige-ƙididdigen. So kai tsaye kamar yadda kaman tambaya, saboda mutane mabambanta ne suke sauraron mu kuma suke jin mu. So mu a matsayin mu na wanda muke specialist a wannan bangare. So mun raba shi ne har kusan gida 5 factors da suke sawa ko gida 6 inda suke sawa. To shi na gaya maka har ana iya zama a tsara mutum. Akwai wanda zaka ga sun zo asibiti sun ce ina son sama set ɗin 'yan biyu a cikin yarana. To za a tsara musu. Kamar yadda na faɗa maka, duk da dai Allah shi ke tsara komai amma shi ya bada ilimin. Kawai yanzu zaka ga family mutum ya zo ya ce ina son in haifi yaro ne namiji. Na biyu ma namiji, na uku mace. To duk ana tsara ma mutum. Based on kawai akwai wanda ma advice ne kawai kar kai kaza. Akwai process da ake bi wannan. Shi namijin kenan ake bashi irin wannan tsarin ko kuma ita mace ko kuma dukansu biyu? Dukansu za su zo board abin nan couples za su zo ne su zauna ka ba su tsari, ka ba su kila inda wani magani zai stimulating ko wani abu da shawarwari shikenan. Kusan wannan zan iya ce maka 70, 80, 90% duka ana succeeding ba a failing. Wani zaka ga yana da tarin mata ne a 'ya'yan shi ya fi son ya samu namiji. So idan ya zo irin gurin kwararru kamar ku haka zai gaya muku cewa yana bukatar namiji ne ko za ku bashi ku ɗora shi a wannan hikimomin? Kusan za a bashi 90% guarantee in aka ce mashi kawai ga abin da zai yi ga kuma kila drugs da zai dan sha shikenan kawai zai samu wannan insha Allah babu wani haufi. Ilimi ne ya tabbatar da haka da bincike. Allahu akbar. Abin ka gane kimiyya ta yi nisa a duniya kuma ilimi ya yawaita a duniya. To wannan bangaren akwai abubuwan da idan aka faɗa duk da dai akwai addinai Christianity da Islama duka sun yi bayanai nasu, amma idan ka bibiya za ka ga duk abubuwan ga su nan a zayyana kawai ana bin process din shikenan in Allah da babu wani matsala za a sassama irin wayannan abubuwa. Dr. Jamilu Abdullahi muna godiya da aron lokaci da ka bamu muka tattauna da kai ta wayar tarho. Babu komai, na gode ni. Madadin Dr. ni Shehuddin Nasarawa da na gabatar da shirin ina mana fatan alkhairi mu tara a wani makon.